Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni Salisu Abdulsalam a wannan channel ta mai albarka mai suna Salisu Tech. A yan wa bidiyon da nazo muku da shi bidiyo ne mai matukar muhimmanci wanda ya kamata a ce kafin ma mu je mu fara bidiyon ka daure ka je cikin Watsapp ɗinka da Facebook da wannan da Instagram da duk wani chatting da kake yi ka je ka fara tura ma yan uwanka da abokanka da duk wani wanda ka san yana da muhimmanci a gunka domin gaskiya wannan bidiyo ne mai matukar amfani wanda ya kamata a ce duk wani wanda ka san kana da shi wani abokin ko wani wannan naka ya kamata a ce ya kalli wannan bidiyon. Domin bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Bidiyon da zan koya muku ba wani bidiyo bane illa yadda zaka gane wayar da a sace maka, kuma yadda zaka dawo da abaka da kuma yadda zaka tracking ɗinta. So da dama zaka ga kana wannan ko ka je kasa caji ko ka kwanta ko dai haka za a zo a dauke maka waya, kuma kamar yadda ka sani yawanci sata da ake mutum ko dai wani abu ko a dauke ma ko na kusa da kai ne ko wanda ya sani ko ma dai wani ne dai, to insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi tracking din kowace waya ce ba tare da koda kana da kwalin wayar ba ko kana da shi ko ba karshe. Kamar da ku sani yawanci yanzu ana siyan wayoyi ne second hand wanda ba kwali, ba kowa yake iya siyan sabuwar waya ba. So dan uwa, amma dai kafin mu je mu fara wannan bidiyon ina buƙatar ka daure ka zo na kaza ka wata alama a rubuta subscribe sai ka danna. Bayan ka danna za ga wata alama ƙarawa ta bayyana sai ka daure ka danna mana ita. So dan uwa, kafin cika kar surutu mu je mu shiga cikin bidiyon. So abu na farko da ake buƙata yayin gabatar da wannan bidiyon muna buƙatar wani application guda ɗaya wanda zamu je mu nemi Google Play Store na wayar mu fara downloading din shi kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga Google Play Store kamar yadda mun saba a koda yaushe za ka ga yana sashin zaka jira shi zai bude. So bayan ya bude kamar yadda mun saba muke a koda yaushe zaka zo gurin search box naka kamar yadda yake a nan gurin gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna zaka zo kai searching wani application wanda ake ce mai gashi nan kamar yadda kuke gani. Zaka zo ka rubuta find my phone kamar yadda kuke gani gashi nan da za gani find my phone gashi nan, so sai ka zo ka danna akai. So bayan ka danna za ga yana searching zai kawo maka wani application wanda za ku shi gashi. So kamar da kuke gani da za a kawo ma wani application wanda in ka duba logon shi za ga yadda yake, sai da ka duba yanayin sunan shi za ga an sa ma find my wannan an Google find my device kamar yadda kuke gani. So kamar da kuke gani zaka zo ka ja ƙasa kamar da kuke gani. Application gaskiya application ne mai matukar kyau mai matukar amfani, domin idan ka duba application nan yana da wannan mutum miliyan 100 ne suke downloading din shi kamar da kuke gani, sama da mutum 100 ne. Sannan application idan ka lura application din Google LLC ne suka yi wannan publishing ne shi, wato asalin kamfanin Google su si publishing din wannan application da kuke gani. So sannan idan ka lura gaskiya application ne mai kyau, sannan in ka duba yanayin cikin shi nan yadda yake aiki kamar da kuke gani. So kuma da kuke gani idan ka shiga yanayin review din shi kamar da kuke gani zai nuna ma har location inda wayarka take da inda take da sannan kuma da Gmail ɗinka, Gmail ɗin da kake amfani da shi. So dai yanzu dai mu je mu ci gaba da bidiyon kamar da kuke gani. Yawa, so bayan dama ka riga tunda kai ba ya zama dama ka install application din ko kuma baka da shi a wayarka, idan kana da shi a wayarka idan yana ma open haka sai ka danna open, idan kuma bai nuna ma open ba kawai sai ka zo ka danna kan install. So bayan ka install zai nuna ma wannan alama ta open sai ka zo ka danna kan open kamar da kuke gani. So bayan ka bude shi za ga yayi sashin ya buɗe ma wata fuska kamar haka. So abinda za ka yi nan na farko, idan ka tabbatar nan email ɗinka akan wannan email ɗin da yake akan wayarka, shi wannan abin da zamu yi ba zai ka gano wannan ya zai kai tracking din wayarka ba sai lallai ka san email din da yake akan wancan wayar da a sace maka kamar da kuke yi. So yana idan ala misali wannan shine email din da a sace maka akan wancan wayar, yawanci idan dama kana amfani da email guda ɗaya ne to ko da ka canza waya to kuma ka arwaya abokin ka sai kai login din email ɗinka. So idan shine akan nan gurin yawanci dama za ku ga email din mai kan waya ne ba lallai zama shine akan nan ba. So abinda zaka idan shine ka tabbatar shine to sai ka zo ka danna continue a SALISU kamar da kuke gani. So idan ba shi bane kuma so zaka zo ka danna akan nan na ƙasa kamar da kuke gani inda aka sa gashi na sign in as guest kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna kai. So bayan ka danna za ga yana searching zaka ji zai bude inda zai kawo maka login din wato kuma ainihin Google account naka which is email kamar da kuke gani. So yanzu yana searching zamu ji zai bude mana wannan fuskar da zamu yawa kamar da kuke gani kamar da ka saba a koda yaushe idan zaka yi sign in na email a waya so za ga yanno mana haka. So nan zaka zo ka rubuta email din kamar da kuke gani. So yanzu bara mu sa email din kamar da kuke gani yanzu ala misali. So yanzu zamu zo mu rubuta email din kamar da kuke gani. So still yanzu ana misali kamar da kuke gani zamu rubuta email din kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu bayan ka sa email din kamar da kuke gani ka tabbata email din ka sa shi daidai sai ka zo ka danna kan wani alama take cewa next kamar da kuke gani. So bayan ka danna kan next za ga yana searching zaka zai kammala kamar da kuke gani. So kada ka manta wannan fa email din da yake kan waccan wayar, email din da ka san ka taba sa shi a waccan wayar kafin a dauke ma ita ko kafin ka yadda ita. Wannan hanya tana amfani sosai da ko yadda wayar ka kai ko ka sayo baka da line da ko an dauke ma ko ta fadi kai kuma kana so kai tracking ɗinta ya danganta, za ta iya ma wayar babba waya ce mai zada ce. So wannan hanya za ka amfani da ta na dan matsalar network ne shi yasa yake haka, amma yanzu insha Allah kamar da kuke yi.
so still yanzu yana sacin zamu dan jira zai gama. Ya dan matsalar ne to gane shi yasa yake mu haka kamar da kuke gani. Yawwa so kamar da kuke gani yanzu da sun assign sun ce mu sa password, to yanzu kuma da kuke gani zan sa password dina kamar yawwa kamar da kuke gani ni ma yanzu na riga na sa password dina. Idan ka lura na riga na yi completing sa password dina gashi nan, idan ka lura nan gurin gashi nan kamar da kuke gani ni ma na riga na sa password dina. So bayan ka sa password ɗinka abinda zaka yi zaka zo nan kamar da ka saba logo email ko da yaushe zaka zo ka danna next kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan next zaka ji zai searching zai bude kamar da kuke gani still yana searching yanzu zamu ji zai kammala kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani allow find my device kamar da kuke gani gashi nan allow find my device to access this device kamar da kuke gani location sai ka danna mai allow kamar da kuke gani. So bayan ka danna kan allow zai nuna by using the find my device service you allow Google to use location data database information kamar da kuke gani and connection even to locate your device and associate wannan kamar da kuke gani accessories kamar da gani device location. Nan yana gama cewa kai ka bashi dama ne Google zai accessin duka wani Google da wani abu naka ko sai ka zo ka danna akan nan accept wato ka bashi dama kenan kamar da kuke gani. So zaka danna akan accept. So bayan ka danna akan accept kamar da kuke gani da zai nuna maka wannan dai kamar da kuke gani. Yanzu kaga ana misali kamar da kuke gani yanzu ya nuna min sunan wayarka da wani irin wannan nema a ciki da percentage din wayar duka zai nuna maka a nan gurin kamar da kuke gani direct. Sannan kuma idan ka taba sashi a wata wayar kamar da kuke gani yanzu na taba sashi a wata wayar kamar da kuke gani, so zai nuna ma ita ma wayar da ka taba sashi kamar da kuke gani. So zaka zo ka danna yanzu ala misali, so kamar da kuke gani yanzu wannan shi ma ya nuna min wannan wayar ita ma na taba sa wannan email din akai kamar da kuke gani. So amma yanzu ba zai yi access din wayar ba saboda gaskiya ba tare ita kamar da kuke gani. So yanzu ala misali kamar da kuke gani wannan ya shura. So kamar da kuke gani yanzu ala misali yanzu kamar ala misali kai ka zo da wayarka kana so ka gano wayarka, yanzu abin da zaka yi nan na farko yana ma magana play sound. Kamar da kuke gani yanzu amma tracking din wato idan kana so direct ka ga inda wayarka take to zaka ga play sound ko ka yadda wayarka a wani gurin kana so ka abin da dinta. So yanzu da ka danna yanzu haka zai kama ƙara yana sound kamar da kuke gani. So yanzu zai ta ƙara ala misali za ga sound ya hau kamar yadda ya da misali ni matsalar network ne yasa za ku ga sound din bai tafi ba kamar da kuke gani. Na dan matsalar network ne shi yasa ga wannan, amma za ga nan gurin ya fara motsa alaman sound din ya fara yi. Sannan kuma shi wannan ba normal ringtone bane na kan waya ko wani abu haka, mutum ba zai iya tsaye da shi ba, sannan kuma ba shi yasa shi ba sai kai niyya ka kashe shi. So yanzu ala misali kamar da kuke gani yanzu kuma zaka iya restore din wayar kamar yadda ala misali ko da kana da wani ko a makaranta haka ko wani haka ya an san maka waya wanda akwai wasu boyen sirrika a cikin wayar taka wanda baka so wani ya gani ko wani abu haka, so zaka iya amfani da wannan hanya ta cikin sauki kai restore din wayar complete din wayar. So yanzu abin da zaka ke restore din wannan wayar ko zaka zo ka shiga nan gurin secure device kamar da kuke gani. So bayan ka shiga kamar da kuke gani a wannan nan ƙasa kamar da kuke gani gashi nan ƙasa zaka an sa erase device kamar da kuke gani. Ni a wannan wayar saboda ita ce wayar da nake amfani da ita yanzu ba zai bani dama direct ne wannan ne mata restore. Wannan shi na biyun da kuke gani secure device, nan zaka iya samu wayar security kamar da kuke gani. Yanzu ta nan yanzu in ka sa mata security ana misali lock screen message zaka rana bayan ka sa shi ma nan phone number, daga nan kuma zai kai ka inda zaka sa security, daga nan zaka add normal security kuma zai hau kan wayar. Ko da wayar ka tana hannun wani yanzu ala misali ko da wani an san ma waya wanda akwai wani koyin sarka ba ma tare da kamata da su ba, tana hanyar zaka iya bi ka zo ka samu wayar security direct wayar za ta kulle a hannun shi zai ga security ya wuce tunda shi bai san security ba zai iya cirewa ba. So kuma da kuke ne yanzu ala misali idan a wannan wayar ce direct gashi nan kawai zaka erase wayar ba tare da ka sha wani wahala ba. So yanzu ala misali mu babban abin da dama yasa ya zami yanzu kuma anan kamar idan ka lura za su nuna ma direct location inda wayar take kamar da kuke gani. Ni saboda matsalar network ba zai nuna ma inda location din wayar yake ba direct kamar da kuke gani. So yanzu ala misali kamar da kuke gani barana abin nan kamar da kuke gani yawwa wannan kamar da kuke gani shine dama yadda zaka sa ma waya sound inda zaka sa wayar ka ta kara ko da ka da ita a wani guri. Sannan na biyu ne shine da zaka sa security din kuma da zaka restore. So yadda zaka tracking din waya ta hanyar IME number kamar da kuke gani. Idan kana da kwalin waya kamar da ku sani a bayan waya ana sa IME number wato a jikin kwalin kenan. So yanzu kai kuma akwai ka hannunka yanzu ala misali so zaka iya zuwa kai download din wannan kwal din ka samu IME number na waya kamar da kuke gani. Wato IME number sune nambobin da zaka je kai ma enter zaka sama tracking waya ka. So kuma da kuke gani zaka zo ka danna hash kamar da kuke gani star hash gashi nan da za kana danna star hash 06 kana danna hash da za a kawo ma IME na wayarka wanda da kamar kuke a jikin screen da shi zaka je kai amfani ka ba enter ka sama tracking. So yanzu ko da baka je gurin enter ka ba ta cikin wayarka zaka iya tracking. Yanzu mu je nuna muku yadda zaka je kai tracking din. Yawwa to sannan kuma shi wannan application din ba ma iya nan aikin shi ya tsaya ba. Idan ka zo ka shiga nan gurin kamar da kuke gani na manta muku bayanin shi ba. Idan ka zo ka danna wannan alama da kuke gani kana dannawa yanzu kamar da kuke gani da zai nuna wa IME ne wayarka kamar yanzu kun lura yanzu ga IME nan na wata
so kuma da kuke gani gashi na rufe daidai wurin, amma idan ka zo za ga nan IME ne, shine lambobin da zaka je kai amfani da shi kai tracking wayar a ko ina take kamar da kuke gani. To yanzu zamu je nuna maka yadda ake tracking nan. So kuma yadda ala misali zaka zo ka nemi browser ta wayar ka, ko shi irin browser kake amfani da ta. Ni yanzu ina amfani da Chrome ne, amma dan uwa ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe don bidiyon zai dan yi tsayi, amma an ka tsaya ka kalla sosai so zaka amfana sosai da wannan darasin namu. So kuma da kuke gani bayan ka zo ka shiga browser ka za ga tana sacin zaka ja ta za ta bude kamar da ka saba a koda yaushe. Bayan ya noma wannan fuska ta farko browser kenan, zaka zo ka shiga wannan search web address kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna kai. So bayan ka danna zai noma kamar yanzu da kuke gani, abinda zaka yi kawai zaka zo ka rubuta my phone kamar da kuke gani, my phone finder kamar da kuke gani gashi na a jikin screen. So sai ka danna akan searching kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan searching zaka ga yana searching, zaka je zai searching zai kama wasu website kamar da kuke gani. So yanzu yana searching kamar da kuke gani, contacting your phone idan ka lura. So yanzu bayan ya noma haka sai ka zo ka ja ƙasa kamar da kuke gani. A nan gurin shi ma direct kamar yadda kuke gani, zaka iya zuwa kai mai allow yanzu direct zai nuna ma inda wayarka take, idan Gmail ɗinka shine akan wannan waya kamar da kuke gani. Zaka iya mai allow kamar da kuke gani. So yanzu direct zai iya amfani ta hanyar Chrome ko using, yanzu ana misali bara mu ɗauki Chrome ko Find My Device, duka kowanne zai iya yi, amma yanzu ba wannan zamu fara nunawa ba. Yanzu ana misali website din da zamu fara nunawa shine wannan website din kamar da kuke gani. Idan ka lura Find My Device gashi nan kamar da kuke gani. Idan ka lura ga an sa Find My Device wannan phone finder kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna kai. So bayan ka danna za ga yana searching kamar da kuke gani. Idan ya searching website din inda zai fara numa shine phone finder. So yanzu shine abin da ake ma bayani. Yanzu nan zaka zo ka rubuta IME ne wayarka kamar da kuke gani, wannan lambobin da nuna muku. Idan ka je ka rubuta *0 *#06#, to za a nuna ma IME ne wayarka ko a jikin kwali ko a wannan. Yanzu ana misali idan IME ne wayarka haka ne, ana misali wannan ba normal IME bace, kawai na rubuta ne haka. So yanzu bayan ka sa IME ne wayarka kamar kuke gani, yanzu ku yi assuming wannan ita ce IME ta wayata. So bayan ka sa IME ne wayarka ko zaka zo ka danna find. So za su kawo maka da location da duk inda wayar take, ana misali. So yanzu ba za mu ta wacce hanyar ta farko kamar da kuke gani yanzu, inda su fara noma dama nan za su fara noma ka, to sai ka zo ka danna nan za su noma ka allow kamar da kuke gani. So yanzu za su ce gashi nan kai allow kamar da kuke gani. So bayan kai allow za su ce kai select din kowanne, amma ni zan ba ku shara ku select din Chrome ko duk Find My Device, amma kowanne za ku yi amfani da shi kamar da kuke gani. So yanzu ba za ni select din Chrome kamar da kuke gani. So bayan kai selecting wanda za ki saka sai ka zo ka rubuta just now ko kuma ka shiga always, amma dai gaskiya gara ka select din just now, saboda koda wata ran kana so ka canza ko za ka shiga ta Find My Device din ko da yadda yake aiki. Kamar da kuke gani yanzu bayan ya shigo malan da zaga ya kawo ka Find My Device kamar da kuke gani. So zaka zo ka shiga you can download the Find My Device app from Google Play. So ko bara ka shiga dismiss saboda ai muna da shi Find My Device. So in ka lura shi malan dai kamar da yanayin yadda Find My Device app yake, shi ma dai haka yake kamar da cikin shi yake. To sannan kuma da nan za su nuna ma location. So yanzu kuma sai abin na gaba, yanzu ala misali idan kana da ala misali Google account, yanzu ala misali so kuma kana so ka gano inda waccan wayar take, kuma Google account din yana kan waccan wayar. So shi ma akwai hanyar da ake bi wanda koda ba ta hanyar IME ba, shi ma zaka gano wannan. To shi kuma inda abin da zaka shi kuma next, yawwa kamar dai waccan procedures din da ka bi shine dai dama hanya ka tabbatar ko Google account ɗinka yana kan waccan wayar da a dauke ma ko ta faɗi. So dan uwa wannan sune wannan hanyoyin da nake tunanin insha Allah wanda zaka bi ko da an dauke ma waya ko ta faɗi, yadda zaka baka tracking ɗinta ka samu IME da waya, sannan ka je kai ofishin trackers amma tracking ɗinta, ko ka bi wannan hanyar da mun nuna yanzu kai tracking ɗinta, sannan zaka bi location ɗin kai ta bi haka je inda wayar ka take. So dan uwa kada ka manta kana tare da SALISU Tech, ka daure ka tana mana alamar subscribe, sannan ka tana mana alamar ƙararrawa. Nagode, kasance da ni a wani sabon bidiyon. Bisala.